Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear brothers and sisters of Etla Bla Foundation. Alhamdulillah. Today being 14th of May 2020, we are here in Nigeria. We are at Kabasawa local government in Kano State, a village called Joda. We have arrived to commission a motorized borehole drill and constructed under Etla Bla Foundation. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wadannan masu aiki suka awatar da gare su da yi a karin ta musu kufi duk an da suke Allah kada da kai wasu sharin da yake samu su bangi Allah ka sauke har da kin da yake zuwa gurin su ubangiji ka ba su kudin da take kan su da gurin su Allah ka dauka ta Allah kuma ka sa wani lafiya karanta annabna ya rahabi wannan zuwa tana mun jama'a annabi da an suke ubangiji an azza ke wasu Allah ka kauce mana gaba daya kamar zaman lafiya amin karanta kullu amin lan sai bana illa ma kataba Allah wa na'u wa la ilaha illallah amin amin Assalamu alaikum. Mutanen wannan baki da suka zo suka albarkace mu da ruwan famfo mu mutanen garin Joda muna godiya Allah ya saka da alkhairi. Su wata tai wanda akai hanya wannan Allah su mai ba su ladan abu muna godiya Allah sanya alheri jama'a assalamu alaikum muna yi godiya mu ga tabaraka wata Allah ga wannan manyan baki suka zo ka agaza mana da su da jami'an sun sama ubangiji muna fata Allah ya gama lafiya mun nuna farin cikin mu da kyau da godiya mu saboda mu da ƴaƴan mu suka mana wannan amfani mana aiki na alheri Allah kuma su ma ubangiji kyauta musu ya ba su gidan aljanna mai ga gaba daya Allah ka kore mana gaba daya abin da ke da mu jama'an Najeriya kuma na laruwa nan muna addu'a Allah ya sauke mana amin amin kin da mu ga Allah ka san mun ya lafiya alhamdulillah baki da yau ka gida lafiya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah our brothers of the Abla Foundation today being the 14th of May 2020 equivalent to 21st of Ramadan 1441 You are here in Gabosawa local government, a village called Bujoda. You are here officially to commission a motorized borehole that we built for them. As you can see, we are together with them, with their imams and community leader. They expressed their sincerely gratitude and appreciation toward this gigantic program that we did for them of the motorized borehole. They ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward our sponsors. And our foundation with Jannat al-Firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah.